Haba Barisa, na kalanka tun dazun kafi awa biyu kana ta waya ko garin namu kake shirin sayarwa ne? A'a, Mallam Garbara ba ni wannan aikin. Wato sabon layi na siya mai ƴaƴa na kamfanin MTN. Kai dai baka rabo da almara. Wannan layi ne kuma na MTN mai ƴaƴa. Ai yanzu duk sabon layi na MTN yana dauke naira 1000 a cikin sa. Bugu da kari akan naira 200 katsal zaka same shi. Kana saka katin naira 100 ta momo. Kudin ka sun koma naira 1400 da naira 10. Banda naira 100 ka da ka. $1,500 da naira 10 fa kake magana barista. Kwarai ma kuwa ba fa anan abun ya tsaya ba. Idan ka saka kati ta hanyar garaba sa 1800 da naira 10 za ka samu. Ga kuma data domin shiga yanar gizo. Wayyo ni garaba sa yaya za ku yi da mu tsofaffin kustomomi? Kwantar da hankalinka garaba sa a kamfani MTN ai ta kowa ce. Domin samun ninki 10 na kudin kira danna tauraro 8 sifili tauraro number kati alamar naira ko ka ziyarci Momo Agent mafi kusa da kai. Barista sai an jima ina zan samu shagon MTN. MTN everywhere you go.